ta biyo kauna. Soyayya ba aibu ba, Ni na yarda da zaɓi na. menene baki birtan ba? Kai kaɗai nake so, mai ado abin so. Yanzu ka zamo nawa, mai ado na nunawa. Ba kamar ka zaɓi na, zo da kai mu tattauna. Ga ta asalin nan, mai kyan idanuwan nan, da ɗaya asalin tafiyar nan ta kawar ki lafiya. Kin tashi lafiya, barka da safiya, mai kyau da kwalliya, kin sace zuciya. Tauraruwa a mata, ke ce kaɗai gwanata. Na baki lokaci na kauna ta gaske baby, yarda da ni.